Gabara mun iske bana. Jam'iyya ta ADC sabuwar tafiya alkhairi ce a ƙasa. Tun daga su dokaji a cikin ta ba za su bar mu cutu ba. Hai, ashe kowa da radarsa, wa za ya so ya bar nasa, mai tambaya ka dau amsa. ADC tafiyar kwarai, Baba Atiku ya yi kira. ADC jam'iyyar kwarai. Dokaji ya amsa. Masu capacity ga gaskiya. Na haka sai ko dan motsa. ADC jam'iyyar kwarai. Wani shi karka hau kusa. Masu capacity ga gaskiya. Da Jijo Gombe na amsa. ADC jam'iyyar kwarai. Hannuwa ku tattafa. Masu capacity ga gaskiya. Yau gama a ADC. Mun bar APC. Mun samu lasisi daga gwamna kun ga sai bila. Kira mini Dokaji. Kiwa bokar daji. Da Bauchi mai abun ayabawa za ya ja da ikon Allah. Riko da lahula. Babu mai ma illa. Al'umma suna cewa Bauchi kai suka sani a ADC. Kasan darajar manya. Dan halakshi ya san kunya. Masu ce ku ce kan ji kawai rana za ku sha kunya farai. Alhamdulillahi mu sai godiya. Mun gabara mun iske bana. Jam'iyya ta ADC sabuwar tafiya alkhairi ce a ƙasa. Daga su dokaji cikin ta ba za su bar mu mutuwa. Alhamdulillahi mu sai godiya. Mun gabara mun iske bana. Jam'iyya ta ADC sabuwar tafiya alkhairi ce a ƙasa. Tun daga su dokaji a cikin ta ba za su bar mu cutuwa. Alhamdulillahi mu sai godiya. Mun gabara mun iske bana. Jam'iyya ta ADC sabuwar tafiya alkhairi ce a ƙasa. Daga su dokaji cikin ta ba za su bar mu mutuwa. Mun gabara mun iske bana.